Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku yan uwa da wannan lokaci, barkanku da sashi saduwa da mu a wannan sabon shirin namu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. ta yin baki to tamakar mutuwa ce, manufa ta mai kyawu.